ya zama minista, ya yi SGM, ya yi vice president. Jama'a don Allah don annabi ne ku ba shi goyon baya da izinin Allah ya rike Najeriya. Za mu bashi, za mu bashi, za mu bashi. To ba tare da bata lokaci ba zan takaita a nan da fatan Ubangijin Allah wannan abin da muka soma shi cikin alkhairi Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya nuna mana ya samu cikin rayuwa ya ba kowa ikon biyan bukata gudumawansa ga cin wannan nasarar wannan tafiya. Assalamu alaikum. Yawa dole a yi ma bani sakafi don ya yi karamu masu daɗi. To yanzu da bayani na gaba shi ne wani dattijo babanmu wanda ya ga jiya ya ga shekaran jiya ya ga tun PRP har zuwa yanzu mai suna Yakubu ɗan kamata. Ya kamata babanmu ka tashi kai jawabi akan wannan tafiya da ake yi. Yanzu duk ana cikin wani program akwai wanda ya shigo shi ne Honorable AA Liman. Muna gabatar da kai ka tashi kai wani don mutane su sanka su san wane ne kai. Muna godiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن